Assalamu alaikum, barka da safin yau Talata. Shin kun san cewa majalisa na shirin kawo karshen biyan kuɗin haya na shekara-shekara? Wannan labari ne da zai faranta ran masu haya amma ya bata ran masu gidaje. Sannan akwai wani gargadin na musamman kan yadda ake sace wasu mutane a kwanakin nan. Ko gyara zama ga cikin labarin majalisa kuɗin haya. Babban labarinmu na yau ya fito ne daga Majalisar Dattawan Abuja. A zaman da suka yi a jiya, sanatoci sun yi muhawara mai zafi kan wani sabon kudiri da ke neman tilastawa masu gidajen karban kudin haya duka na wata 3 ko wata 6 maimakon na shekara guda ko shekara 2 da ake yi yanzu. Masu goyon bayan kudirin na cewa hakan zai sauƙaƙa rayuwa ga ma'aikata masu karban albashi a ƙarshen wata, amma ƙungiyar masu gidaje ta nuna rashin amincewanta, tana cewa gyaran gidaje yana da tsada. Shin kuna ganin wannan dokar za ta yi aiki a Najeriya? Ku faɗa ma comment section. Sai kuma labari na gaba, labarin lafiya zafi sankarau. A bangaren lafiya kuwa, hukumar NCDC ta fitar da sanarwa gaggawa a safiyar yau sakamakon tsananin zafin rana da ake fama da shi a yankin arewa a wannan watan na Fabrairu. An bukace jama'a su yawaita shan ruwa da kuma kwana a daki mai iska isasshe don gujewa cutar sankarau. Masana sun ce kada ku bar yara su yi wasa a rana mai zafi, kuma ku tabbatar ana bude taga. Lafiya uwar jiki, don haka ku kiyaye. Gargadin WhatsApp security. Kafin mu ci gaba, ga wani gargadi na musamman kan WhatsApp dinku da ya kamata ku sani yanzu. Akwai wata sabuwar hanyar da yan damfara haka suke bi a satin nan don sace asusun mutane, sannan su kira ka suna cewa kai admin ne a wani group, kuma sannan kuma suna bukatar lambobi 6 da suka shigo wayarka don tabbatarwa, amma kar ka taba tura musu wannan code din, don in ka tura musu tabbas za su samu access. Don Allah ku shiga settings naku na wayar ku yanzu, ku duba two-step verification code, ku kunna shi. Wannan shine kadai hanyar da za ku iya kare kanku. Labarin kasuwanci CAC registration. Daga karshen ga wani labari mai daɗi ga matasa masu kayan sana'o'i. Hukumar CAC ta sanar cewa ta rage kudi yi wa kasuwanci rajista da kaso 50. Matasa yan kasa da shekara 30 na tsawon sati nan kadai, mana na wannan satin kawai. Wannan dama ce ga masu sana'ar dinki, gyaran waya ko sayar da kaya a online su samu takardun gwamnati cikakken sauki. Kar ku bari wannan damar ta wuce ku a wannan satin ne kadai. To jama'a, ne zamu dakata a wannan labarin Talata. Tambaya ta a gare ku ita ce, a gaskiya wane ne kuka fi so, biyan kudin haya ne shekara guda ko a ringa biya wata-wata? Ku rubuta min ra'ayinku a comment section, zan karanta su. Kada ku manta ku yi subscribe.